Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Kabir Aminu wanda kuka sani da Kabir FX. Barkan ku da shigowa cikin wannan tattaunawa mai albarka a cikin wannan lokaci na mai albarka. Yau insha Allahu muna Asabar za mu yi weekly outlook ɗinmu na GBP USD da DXY. Inda za mu ga review na kasuwa, za mu ga a ina aka tsaya a satin da ya gabata sannan kuma me muke nema a wannan satin da za mu shiga. So ku biyo ni a cikin wannan shirin ku ga yadda za ta kaya. So wannan ita ce GBP DXY ɗita, wannan weekly outlook ɗina kenan. Da muka samu so an yi dawo da momentum da candle ya yi closing above it, sannan muka samu fair value gap, muka ƙara samun wani fair value gap ɗin a nan wajen. So muna expecting DXY ta zama bullish wannan satin. So bari mu je daily time frame ɗinta mu duba. In ka zo daily time frame ɗinta ranar Juma'a da ta wuce, mun samu news na unemployment da kuma non-farm payment da role da aka samu. So kuka duba za ku gani wannan candle din da aka samu, an samu weak candle, bai closing below wannan candle da muke shi na breakawa. So we are still expecting price to pushing higher wannan satin insha Allah. So bari mu je 4-hour chart ɗinta mu duba. So in ka duba 4-hour chart muna da breaker, sannan an yi sweeping liquidity a nan wajen. Ga liquidity muna da shi, an yi mana sweeping ɗin shi. So wannan ya nuna mana cewa kasuwar still ba ta buƙatar ta je ta taking wannan low din, kuma bayan nan mun samu smart money divergence a nan gurin. In kuka duba za ku gani akwai SMT divergence a nan wajen tsakanin GBP USD da kuma DXY. So bari mu je 1 hour mu duba. So ga 1 hour ɗinmu, okay. Muna da fair value gap da yawa a sama da muke buƙatar kasuwa ta ɗauka mana. Muna ɗaya nan, muna da wani a nan, muna da ga sun dai da yawa dai a bunch of PDRS a sama wanda muna buƙatar kasuwan ta dawo ta yi taking ɗinsu a DXY. So bari mu koma kuma GBP USD mu ga me ake ciki ita ma. So in muka dawo GBP USD za mu shiga weekly time frame ɗinta mu fara bincika ta, saboda daga daily time frame muke fara gano bias ɗin mu me kuma za mu nema wannan satin. So in muka zo GBP USD za mu gani bayan an taking wannan high ɗin, da aka taking wannan high ɗin aka dawo, to ana so a yi balancing wannan bullish scenario ɗin. So muna da wannan fair value gap ɗin a weekly, sannan muna da wannan fair value gap ɗin a weekly. So wannan da the point of interest da muke da su a weekly time frame. So bari mu je daily time frame. So in muka zo daily time frame ɗin muka duba, za mu ga ai mana forming gashi nan order block. Muna da daily order block a nan. So da muka samu wannan daily order block ɗin, candle ɗin da ya zo bayan news ya zo ya yi mitigating wannan order block ɗin. So muna expecting price ta ci gaba da dropping zuwa wannan FPG ɗin da wa'innan da muke da su. So bari mu dawo 4 hour. So in muka duba 4 hour mun samu breaker block a nan, da mun samu SMT divergence a nan wajen. Mun samu SMT divergence a nan wajen, sannan ga breaker block ɗinmu an dawo cikinta, an yi mitigating ɗinta, sannan aka yi total stop a cikinta, aka taking wannan week ɗin. So we are expecting price ta ci gaba da dropping zuwa wannan fair value gap ɗin na farko. Wannan shi zai zama na ido na farko da muke da shi, wannan ido na farko. So ga kuma another wasu fair value gap da muke buƙata. So wannan 4-hour chart ɗin mu kenan. Bari mu koma 1 hour chart. So in muka dawo 1 hour za mu ga muna da liquidity a nan da aka tafi ba a ɗauko shi ba. So muna expecting price ya zo ya sweeping wannan liquidity da ya bar mana, sannan ya yi sweeping ɗin shi samu rebalancing wannan theory ɗin da muke da shi. Ga kuma fair value gap ɗinmu da muke da shi a nan, ga wasu ma a nan duka ba a yi balancing ba. So GBP USD da DXY, ina expecting DXY ta zama strong, sannan kuma GBP USD ta zama weak. So wannan shine ƙarshen review namu na mako da muka yi a yau Asabar. in yau wannan shine zuwan ka na farko wannan tashi ta mai albarka, ina da bukata da Allah kai mata subscribing sannan kai mana sharing
sannan ka tura wa 'yan uwa su ma su amfana da wannan weekly review namu. Na gode.